sunana Azumi shekaruna kuma 40 ina da yara 10 kangarwa mun ka hito nan garin mun zo watan mu 7 da zuwa to an fuskanci matsalar ruwa kan tun da samun shi akwai wahala in ka tafi zaka shiga layin ɗiban ruwan ne ko sai ka tsallaka ka ɗibo in baka da ƙarfin ɗiba kuma sai ka samu wani mai ƙarfi zai taimaka ne ya ɗibo ya baka in kuma ba haka ba sai dai ka saya da kuɗin ka a lokacin da ruwan ya kawo matsala naira 200 ma an sai jarka to a takaice a gidan nan jarka 10 muna amfani da ita a wuni kaga wannan jarka 10 naira 2000 a takaice lokacin ma abin na da sauki za mu sai shinkafa kwano kuɗi za mu yi abincin sahe da yamma sai an mance da abinci ana neman ruwa dan ko da abincin ma babu ruwan dafa shi wani ma in yayi kamar aihuwar dare in gidan babu ruwa sai an waye gari tukun za a je a samu ruwan da za a yi jinjirin wanka da mun ga motar ta zo za mu ɗauki jarkokinmu mu je mu sa layi in ya zo na kowa zo zai cika ka ɗauko ya zo da shi ba tattare da takuruwa ba babu wani hayaniya babu wani haɗa za a cika maka ka ɗauko ka zo da shi gidanka ka biya buƙata za ka yi wanka za ka yi wanki za ka yi aikin da ranka yake so a ba mu biyan kwasinsu za mu kai jarkokinmu ya kura a cika mana mu ɗauko mu zo mu yi wallahi rayuwarmu ta samu cigaba saboda mu ma mun samu walwala da safe za mu ɗiba mu yi wanka mu wanke yaranmu da yamma kuma za a yi musu in sun ɗan babbata cikinsu za a yi musu wanka kuma su ji daɗin kwanciya da daddare haka yanzu an samu cigaba kenan da aka samu wannan ka gani an bafsa ruwa za a nemi abin da aka ci.